fatan zai kiyaye ya shigo gonarmu. Sabida haka muna da dama ta ɗaukar fansa akan kowane bil'adama, saboda iyayenmu da 'yan uwanmu da bil'adama suka yi sanarin kashewa. Yanzu za mu sa kafar wando ɗaya. Kana ina? In ka isa, ka fito mu haɗu, ka fito mu haɗu. Ina jiran wannan ranar. Yau ka ta zo mun ba tare da na shirya ba.